Nurul Islam Online Channel. مصطفى مصطفى منبع للصفا wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Waɗanda suka dogara da wannan aya suna shafan kafa ba sa wankewa, yaya sallan su take? To kamar yadda na ce wannan matsala ce a wajen ahlus sunna babu sabani a ciki. Malaman isna ashariya ko ku za ce mata ja'fariya misali a mazhaba na fiqh su ne kila suke da sabani a cikin wannan matsala, amma ahlus sunna wal jama'a gaba ɗayan su sun ijma'i saboda hadisan wailul lil aqabi minan nari da makamantan su wanda suka tabbatar cewa kafa wanke shi ake kuma dole a wanke shi duka. In har za a wanke a kan bar wani wuri ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqabi minan nari, to ballantana kuma shafawa. Saboda haka ba za a dogara da wannan hadisin a ce za a shafa kafa ba, a ganin malaman ahlus sunna gaba ɗayan su babu sabani a ciki. كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى